Amna, dawo bayana. Har akwai wata jeji da ni mai dawa ban taba shiga ba. Jejin ra. Fito. Ba wanda ya isa ya zai shiga jejin ra. Za a shiga garin jinnu a hatsa wanda su kansa aljanu ba kowa ke zuwa wajen ba. Dan neman abu daya. Tsatsuba, tsatsuba, tsatsuba.